asali su gane cewa yau ne nisa baba ga bai tuka fa yau na shiryo da kun ji za ku ce daidai dan rabbi shi yaso in rairo don babu mai nufi sai ya so baba wuta ku ta fi karfin aljan kurna ku aikuta ba magariya ai wuta ya tara ku mai ta nisa abin nufi fa in ce fa kasa sama Habai cin kura na gani akuya take fa in ye bata ci kai Burna ni na zaki sai je jijin kiya fa ba za ta iya wa aya Me bakin hali sai wala dan hasada yake yi wa mutane a To babu tambaya kun kaza ta faka an san hanyar rabi baba Ga wani wai ya shuka dankali amma da wace yake bida kai Sannan wani ya shuka doya amma rogo ne yake haka wayaya Ga mun mamaki ga jimina tana tare nan yan tsaki haba mai ganga ga ganga mai ganga ga ganga mai ganga ga ganga mai ganga ga ganga Sannu bai tukan mai karewa ai baki na ya fusa ta yau sai ne zance baba wani ne ya tabo ni yau yana kokoshe ne wa sai ce fa ilahu ne mai ikon ba kai shine ai to ya ba ni baiwa sani na ha to yin Allah ku duba wasa ya hana ne baiwa na ilahu na da fadi ku duba ha komai da lokaci ni na lura ke da kai da kai ku zo filin wasa ya aburza na bugo salon sabon ganga aba mai ganga ga ganga mai ganga ga ganga mai ganga ga ganga saba mai ganga saba ga ganga a Let's go. Salona ni nake iya muryata naji dadin ta. Aba. Magana ta sanana na ta mai ilimi shi zai fahimta. Kai. Sama. Ya burza na yi waka na dole masoya na da gaida kuwa.